Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da zuwa wannan course na Astera wanda insha Allahu za mu yi bayani akan yacce ake saita Astera monetization wanda za ka samu dama a website ɗinka kana samun kuɗi ta hanyar saka talla a cikin website ɗinka. So ina yi maku barka da zuwa kuma ina yi maku sannu da zuwa da kasancewa da cikin wannan course ɗin da kuka yi, sannan da fatan kowa yana lafiya kuma Allah ya sa mu amfana da abin da za mu karanta. So ba tare da ɓata lokaci ba wannan shi ne gabatarwa akan kaina, sunana Sadiq Abdullahi daga NIT Digital Services kuma ni ne zan jagoranci tare da gabatar muku wannan course ɗin mai albarka akan Astera. Sannan na ƙware a ɓangaren graphic design, video editing, web design da kuma social media management. And haka zalika na koyar da mutane da dama courses akan abin da ya shafi duka ayyukan da nake yi har da kuma kwamfuta da social media. So wanda za su iya bibiya ta za ku iya bibiya na a shafukan sada zumunta na kamar Instagram, Twitter da TikTok. Za ku iya samu na a Alamu Sadiq, sannan za ku iya samu na a LinkedIn Sadiq Abdullahi, sai kuma WhatsApp ko Telegram ga number na nan da mutum zai iya contacting ɗina. So wannan shi ne kaɗan akan taƙaitaccen gabatarwa ta, sai kuma akan NIT Digital Services. Wato NIT Digital Services kamfani ne da muke ayyukan da suka shafi graphics, web design, video editing, photography, social media management, software development da sauransu. Sannan duka muna koyar da su ga duk wanda suke buƙata bacin ayyukan da muke yi a kansu muna koyarwa da su. Za ku iya tuntuɓar mu domin ba mu aiki ko kuma mu koyar da ku wani abun daga cikin abubuwan da kuke buƙata na digital skills da kuma computer literacy. So duk abin da mutum yake buƙata ku iya samun mu a shafukan sada zumuntan mu na Instagram, TikTok da kuma Facebook @NIT Digital Services, sai kuma number wayan mu duk za ku iya samun mu da su. So sai kuma game da wannan course ɗin na Astera, wannan course ɗin da kuka siya yana bayani ne akan tsarin talla da ake sakawa a cikin website, wato shafukan yanar gizo kamar irin su website ɗin da mutum yake da shi na WordPress ko kuma na Blogger. So za mu yi bayani dalla-dalla akan yacce ake saka shi kanshi Astera ɗin, kuma a cikin course ɗin za mu yi bayanin komai game da shi kanshi Astera da kuma yadda ake saita shi tare da kuma fara amfani da shi a cikin website har a fara biyan mutum. Insha Allahu duka za mu yi bayani a cikin wannan course ɗin kuma muna godiya da yadda da kuka yi da kuka siya wannan course ɗin. Sannan akwai wata sanarwa, misali idan kun samu wannan littafi ba iya course ɗin ba kamar wannan PDF ɗin da kuke gani ko wannan slide ɗin, so a ciki course ɗin gabaki ɗaya zan yi bidiyoyi wanda dole wanda ya siya course ɗin yake da course ɗin full course ɗin shi ne zai samu daman ganin su. Amma idan iya wannan ebook ɗin mutum ya samu, idan iya ebook mutum ya samu, wannan slide ɗin kenan da muke magana, to na tabbata zai taimaka muku ku fara sanin akan shi kanshi menene Astera. So wannan shi ne taƙaitaccen gabatarwa akan course ɗin. Insha Allahu a next bidiyon mu za mu ci gaba gabaki ɗaya mu kuma fara daga inda ya dace mu fara. So na gode, sunana Sadiq Abdullahi daga nan NIT Digital Services.